bakina ki zana yi wa kishina duba ki ga me ke raina. Ƙauna ta zama alkhairi mai shi baya gudun gori. A so kai na yawa tari kalamai da suke sa jinda. A ƙauna gidan sarauta ke ce, Kasance mai kula da soyayya ta fi armashi. duk abin da kike so ina sai shi nema, ke ce kika sa yau nake kara girma. Ba na aji idan akan kina zama kuma, cikin ruwa kifi ake sawa kuma. Duk wanda ya raɗe ki zan sa ya zuwa, domin ki fahimce ni so